gina lafiya? An gina lafiya? An Allah malam na sama ko yana nan? Ina ga yana nan, ba yana nan. Assalamu alaikum. Salam. Allah shiga fata malam. Allah shiga aikin malam. Almajiri ne. Allah shiga aikin malam. Allah ya amsa ran bawa ƙara so. Sannu ku zuwa. Aikin malam. Me yake tafi da ku? Wallahi Allah shiga fata malam. Wata irin matsala ce take tafi da ku. Matsala kuma? Wallahi. Ga yi miji. Akan wasu 'yan mata ne. In mun kula su ba sa kula mu. So muke mu dan samu a dan yi mana wani dan su dabar ke mai dan nauyi wanda da mun musu magana lokaci daya su ji sun kula wa malam. Kuma me ke tabbata ranka ranka shi da ai da tafiya daya ce. To amma da sharadi guda daya. Sharadi ya karma kallon to a duk mu ko za mu iya dauka. Za ku iya dauka? To a wada mu ranka sharadi faɗa mana. Zan ba ku wani magani guda daya. Za ku sa a jiyunku na dama wanda ku tabbatar ba komai a ciki. Sannan za ku naɗa kafar wandon ku na dama. Na dama? Kafa wando za a naɗe? Duk wacce da kuka tankara da izinin Allah bukatar ku za ta biya. Allah shi karɓa aikin malam. Allah shi jadaran malam. Almajiri ne. Allah shi karɓa aikin malam. Allah shi karɓa aikin malam. Allah shi jadaran malam. Za mu biya. Za ku yi Allah ya ce Allah shi biya bukata. tarin watan garin nan karan ka ta kaf wallahi ina baki labarin ba za su kai Allah ai ke nake wari ko ina baki labari dan kin san akwai wata tsohuwar bazawara ta tanda ne a nan hauren gari ina baki labari in na je soyayya idan ta akwai wani dan alewa mai I love you a jiki wallahi in na ga mishi take samun kawa in da lasa kai hawa ne ba magana wallahi muna cikin soyayya wani kai wani mai ai share a hannu ido in mun gobe ita wallahi lokacin na gaba na ga miki sai ne da na san wani safiya sai da aka yi dinga ba ki jiki na ba yi ya buya zai zo me ya muke ai sai ne zama abun tausayi ina ga miki a garin amma sai dai ki wani din ba Tom shi kenan to ni ma Allah ya sa ka rabu da ni kamar da ka rabu da watan da na san da ka hango wata haka zaka tafi ba ki ji ba mata ba ki ji ba ana magana da ke kinga Allah ya muna miki magana kina mana wannan nan dan zo mana minti daya Ugo na sani baki ji ba ya muna kin gaba baki ji ba ana miki magana minti daya ki zo kawai ina zuwa haba ki daina kula wannan garan ki zo mana kun biye ma wannan mai gilas din kawo koko ki zo baki ji ba ki zo wa alaikum assalam dan mata ina baka ki dai ka da haka ba ki gane ba ko oh ke ce ai mun dan ganki ne ran nan to shine muka zo mu dan tambaye ki ana barin ki je fati to ana bari na mana ina zuwa cikin ko suna haka kina to ku ana kaiwa dare fa ko a to ai ma ka san ai wata sa'a fatin da ake na dare ne a gaya mata mana ka gaya mata to kuma in aka dan yi dare kira dan zuwa ɗakin samari irin dan kwantan nan me kace cewa yayi ana zuwa ɗakin saurayi a kwana kika mare ni na mare ka ni za ki yi haka an wallahi ai wata ko ina ga miki kin mutukar burge ni Allah ne ai na ga miki na dauka da kika je wajen waɗannan fitakan lokaci da shikenan na shige mun zuciya ki dauke mu ashe ba haka bane kuma wallahi na dauka cewa ne na gwaji kake din nan lokaci da za shi mun gobe
sai kuma gashi Allah ya ce mu ashe kina kaunata sosai. Allah wa Eh fa na. ai na gani wallahi na gani to ni ba za ki ko To shi kenan baby ka manta da mangwaro. ai ina ga miki wannan manja mangwaro dai to shi ai ba zai wanda da shi ba wannan saboda soyayya da muka sha dole mun samu mangwaro To shi kenan. insha Allah mu rage sai Allah ya Mu za a ciwo mutunci? Lafiya hauka? Ko za ka zo ka nemi kare na wani hankali to wallahi dan kai ne malam ina ganin mutuncin ka da ta ne. Ya za a nan ka ba magani yan matan nan suka zo suka wula kai ba dan ana ganin mutunci na unguwa kai mari ma aka wanka ma. An yi kun yi aiki na kamar ya mun yi aiki kuwa. wani mun yi ne a karɓar kallahu nan ka ba mu abu ka ce mun je mu daga kular rigar mu Ba haka ka ce ba? Ba ku yi daidai ba. Ni da na ce muku ku tashi kafar wanda ku ta dama ta za ku tashi wani kwana. Ba wando kwallon riga ka ce mana. To ku yi su. raga da kai a karɓar kallahu Je da maza kafin waje da gawo. Je ku isa da za mu je wallahi in bai mace mun dawo ba wani salama a tattare da mu a karɓar Ni kallahu ba na bada. na dai gaya ma na dai Ba na gaya ma bada aiki ne ba. Na dai Je gaya ku ma. ku gyara. Haba da Allah. Ha ko yara zo su tayi min da hankali. Ina zaune. Da sun zo sun danne ni ba. Ha. Zama je gidansu. Ya isa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam kawai. Mu ne. Ta riga ta fada ke. A ta fada. Malam ya gama aiki. Ku ne? Wallahi mu ne. Sannun ku da zuwa. To shi kenan bari ɗauko maku abin zama ku jira ni. A tam shi ke. Harkar wani tashi. Lafiya kadan. A garin ku ne? Ya yi kyau. Ya yi kyau. Fada. Aikin malam yayi. Na wani. Lafiya lau. Barka da yau. Thank you.